Ana samun sabani tsakanin yan Najeriya da Niger a dandalin sada zumunta na TikTok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Moji TV. A kwanakin nan dai da an shiga wani rudani tsakanin yan Najeriya da Niger, inda wasu suke fitowa suke cin mutuncin juna, wannan su zagi wa'annan, wannan su zagi wa'annan. Amma tuni dai kungiyoyi na hadin kai a kasar Najeriya suke neman hadin kan yan Niger da a daina irin wannan sato kasa ta sarki. Domin sun ce Najeriya da Niger duka daya ce, bai kamata a ce wa'ansu bata gari marasa tarbiya su dinga shigowa dandalin sada zumunta suna yin kudin gora suna zagin al'umma fa. Domin babu yadda za a yi tsakanin Najeriya da Niger ka raba su, ko dai ta bangaren ilimi da kuma addini, domin kasar Najeriya da Niger duka daya ce. Najeriya da Niger in ba ku manta ba, an dade ana waka dan yadda ake dada nuna mutane su so junan su. Domin idan ka zagi dan Niger a matsayinka na dan Najeriya, ka zagi yan uwanka kuma ka manta asalinka. Haka kai ma dan Niger idan ka zagi yan Najeriya, ka zagi yan uwanka kuma ka manta asalinka. Domin kuwa babu wata majiya mai karfi da za ta ce tsakanin Najeriya da Niger ba ɗaya bace, musamman arewacin Najeriya da Turawa mulkin mallaka suka zo suka raba ta. Sai gashi a wannan zamani an samu wasu bata gari yara wanda ba sa son a zauna lafiya. Illolin da ake hangowa shi ne idan abun ya ci gaba nan gaba har an fara cewa kar mawaka su shiga Niger, to kuma kar ku manta akwai mutanen ku wanda suke zauna a Najeriya, wanda sun miƙe kafa ma sun samu gidaje sun zauna, da matansu da ƴaƴansu duk ƴan Najeriya ne, wanda babu yadda za a yi karaba su da Najeriya, haka su ma babu yadda za a yi wasu karaba su da Niger. Domin abin da yake maslaha a nan shi ne a zauna lafiya, sannan kuma a daina zagin juna da cin mutuncin juna. Domin kuwa Najeriya da Niger al'adanmu ɗaya, addininmu ɗaya, kuma duk muna bin tafarki ne guda ɗaya na addinin Musulunci. A bangaren addini guda ɗaya, a bangaren ma'amala da shiga, babu inda aka ce dan Najeriya daban yake da dan Niger. Domin kuwa kasar Najeriya da Niger kasa ɗaya ce, Turawa mulkin mallaka ne suka raba mu, suka raba Najeriya da Niger domin kar a zauna lafiya. Domin sun yi dashe mummunan dashe wanda suke so kar a samu haɗin kai a wannan ƙasashe, inda yaranmu na yanzu wasu bata gari kamar yadda muka faɗa, wanda ba sa son zaman lafiya, za su shiga cikin social media su kutuntuma wa 'yan Niger ashar. Haka su ma 'yan Niger ɗin wasu daga cikinsu za su shiga su kutuntuma 'yan Najeriya ashar. Domin ko wannan ba wayewa ba ce, dinda dutsiya ba a raba Najeriya da Niger. Idan dan uwanka baya Najeriya, to babanka yana nan, haka kai ma dan uwanka baya Niger babanka yana nan, ko mahaifiyarka. Kuma doko banza an hada auratayya tsakanin Najeriya da Niger. Domin ku abinda muke jiwa mutane shine zaka iya sukan dan kasa kuma ka ji kunya, domin akwai auratayya tsakanin Najeriya da Niger. Kar ku manta idan kuka zo tashar Moji TV ku danna subscribe, sannan ku danna kararrawar sanarwa. Mun gode, Allah ya hada kan Najeriya da Niger.